To kamar ko da yaushe naku Nasiru Abba Nasiri daga Barrack Prime Concept. Wannan update ne na zo in ɗan ƙara muku, kamar ko da yaushe kun ga wannan shine main babbar hanyar wannan mai ƙafa 50 ɗin. Sannan in ka dawo nan, even though dai ga 'yan bulalluka a kai, ita ce access road ta ciki, ga wani ya ɗebi iya abin da zai iya. Shi abin da muke gaya sai ga nan gurin an ce gaba ɗaya an fara gine-gine, batun kuma ka mallaki naka babu, sai dai in zaka siya a hannun third party. Wannan dai shine a taƙaice abin da zan ƙara jawo hankali, even though wanda suka rage gaskiya ba su fi 15% ba, bai ma kai 15% ba, 10% za mu ce gaskiya dangane da filayenmu. So in Allah ya da rabonka, you can talk to us via ta handles ɗinmu, ko ta waya, ko ta TikTok, ko ta Facebook, ko ta YouTube. Insha Allah in da rabonka kai ma sai ka mallaki naka. Nasiru Abba Nasiri, Director from Barrack Prime Concept. Thank you.